Assalamu alaikum masu sauraro da kallonmu, wannan gida ne na siyarwa da yake a bayan Aisha Plaza, gashi nan tiri bedroom da falo, gashi nan yadda layinsa sa yake, gashi nan yadda yake, nan shine location ɗinsa. Gashi za mu shiga daga ciki, gashi nan yadda gidan yake, tiri bedroom da falo. Nan ga ɗaki nan guda ɗaya, gashi nan daga waje ɗaki guda ɗaya, nan ga rijiya nan, nan kuma ga public toilet ban ɗaki na waje, nan kuma shine falon gida. Gashi nan yadda yake, nan ga ɗaki nan guda ɗaya, gashi nan, nan ma kuma ga ɗaki nan shi ma guda ɗaya, nan kuma ga kitchen ɗinsa nan, nan ma kuma akwai toilet, gashi nan ga toilet ɗinsa nan. Tiri bedroom da falo yana nan bayan Aisha Plaza, ring road bypass, gashi nan yadda yake.